wannan a dai gara haƙuri ya haƙuri. ya gajiya muna lafiya a bismillah ga wajen zama zauna yawa na gode yawa dakta dama maganar da jikin kanina Ahmad ne yasa na ce bari in zo office in same ka okay ba damuwa yanzu dai mun sa mushi drip insha Allah da zarar idan dripin ya kare Allah da zamu mika shi hannun hukumar da suka kawo shi so amma kuma kana ga dai ba wani matsala game da yanayin lafiyarsa yanzu haka ko babu damuwa insha Allah bisa ga binciken da muka yi razana ne yayi ya razana ne kawai babu wani matsala a tattare da shi insha Allah to na gode doctor so bari in koma to shikenan ba komai you are welcome thank you all right Habibu ya kwai da dokta. Yawa. Alhamdulillah likita ma ya tabbatar mun yanzu insha Allah nan da dan wani lokaci za a iya sallamarsa. Da sauki sosai. Ni wallahi umma ke ci damuwa. Ba na son ga kin shiga damuwa sosai abin yana damu. Ba komai Hansatu. Amma jikin nashi da dan sauki. Hankali na ya kwanta. Umma ki kwantar da hankalinki. Har kawo yanzu babu wani mutum ɗaya wanda yake da tabbacin cewar Ahmad ya aikata laifin da ake zarginsa da shi. Don haka in Allah ya yarda babu abin da zai same shi, ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Habibu dole ne in dawo. Yaro a hannun ɗan sanda. Amma yanzu hankali na to ya kwanta. Allah shi kuma gida ki kwantar da hankalinki kar ki san wani abu a ranki tunda na san ban aikata laifi ba na san babu abin da zai faru da ni Allah ba zai bari in walakanta ba ki koma gida kawai ni abin da nake so shine ki je gida kawai ki dinga mun addu'a babu abin da zai same ni Ka kwantar da hankalinka insha Allah babu abin da zai same ka. in mai na rahama Tana gida. ce mata ta kwantar da hankalinta ba abin da zai same ni ko Insha Allah. Insha Allah. Sa Allah a ranka ba komai. Hello sir. Yes sir. Yes sir. Alhamdulillah yanzu ma likita ya zo ya confirm cewa insha Allah jikin da sauki za a iya sallaman mu yanzu. Za mu taho da shi office na station. Insha Allah ranka dai nan da 30 minutes haka dai likitan ya faɗa za mu iya zuwa insha Allah. Okay sir, na gode. Za ku iya sanin juna. zan zo in kwashe ku sai mu fantama sun zauna kuma waya ta bani to